So wannan tana tambaya take cewa da Allah Sharifawa duk ina so a koya min yadda idan na sa wayata a caji za ta dinga cika da wurwuri ba tare da ta daɗe tana caji ba. To insha Allah ga amsar tambayarki a wannan bidiyo. To kai tsaye za ka shiga settings gashi nan. So idan kin shiga settings sai ki ɗan janyo ƙasa, akwai inda aka sa battery sai ki danna. So idan ki danna zai kawo ki nan sai ki ƙara ja ƙasa, akwai inda aka saka charging settings sai ki danna. So zai kawo ki nan gashi nan kun ga an sa fast charging. So idan kina so idan kin sa wayarki a caji ta dinga cika da wuri sai ki danna a nan haka. So insha Allah kina sa wayarki a caji za ta dinga saurin cika. Sai ki ji ana ai cajar ki ce mai kyau ko wani abu makamantan haka. A'a, wannan setting din zaki je ki yi. Da kin yi wannan settings din, so insha Allah in je kika sa wayarki a caji da wuri za ta dinga cika ba tare da ta dinga delay ba ko wani abu makamantan haka. Kar ku manta da following, da liking, da sharing. Mun gode.